Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Hatsarin da ke tattare da dogaro da hanyar samun kuɗi guda ɗaya. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyo na yau insha Allahu za ku ji hatsarurrukan da ke tattare da hanyar samun kuɗin shiga guda ɗaya. Samun tushen hanyoyin shigar kuɗi sama da ɗaya yana da fa'idodi da yawa sosai. Duk wanda yake da hanyoyin samun kuɗi fiye da guda ɗaya ya san hakan. Dogara da hanyar samun kuɗi guda ɗaya yana da matuƙar matsala. Domin kuwa ni kaina a baya na dogara ne da hanyar samun kuɗi guda ɗaya. Sai dai kuma a yanzu kuma shi ne abin da na yi ƙoƙari na gujewa yi tsawon shekaru kamar yadda za ku ji. Idan hanyar da kuke samun kuɗi guda ɗaya ce, ma'ana idan aiki ne ko sana'a guda ɗaya kuke yi da ke kawo muku kuɗin shiga, to ku yi ƙoƙarin samun wasu hanyoyin na daban. Kamar yadda za ku ji illolin da ke tattare da hanyar samun kuɗin shiga guda ɗaya. Shi yasa na tattaro muku illolin da ke tattare da dogaro da hanyar samun kuɗi guda ɗaya kamar haka. Na farko, rashin tsaro na kuɗi. Dogaro da tushen samun kuɗi guda ɗaya zai iya sa ku zama masu rauni da rashin tsaro na kuɗi. Idan tushen samun kuɗinku ya samu matsala ko kuma ya ragu, yana iya zama abu mai wahala ku iya kula da yanayin rayuwarku, musamman a cikin yanayin tattalin arziki da ake ciki a yau na hauhawar kayan masarufi. Na biyu, rashin samun sassauci. Dogaro da hanyar samun kuɗi guda ɗaya kan iya ƙayyade adadin abin da za ku dinga samu a kullum ko a sati ko kuma a wata, da kuma adadin abin da za ku iya kashewa. Misali, ba ku da damar yin wasu buƙatu na daban saɓanin wanda kuka saba yi na yau da kullum da wannan adadin kuɗin da kuke samu. Saɓanin wanda kuka saba yi da waɗannan adadin kuɗin da kuke samu idan ya kasance kun dogara da hanyar samun kuɗi guda ɗaya. Na uku, iyakance kuɗin shiga da za ku iya samu. Dogaro da tushen samun kuɗin shiga guda ɗaya na iya iyakance yiwuwar adadin kuɗin shiga gaba ɗaya. Misali, idan kai ma'aikaci ne na gwamnati ko kamfani, ka san adadin kuɗin da ake biyan ka a rana ko a sati ko kuma a wata, wanda ke nuna adadin abin da za ku iya yi da kuɗin. Samun hanyoyin samun kuɗi da yawa na iya ƙara muku yawan kuɗin shiga da yawa, wanda zai ba ku damar adana ƙarin kuɗi, biyan bashi da sauri, ko kuma cimma burin kuɗi cikin sauri. Na huɗu, rashin samun ci gaba. Dogaro da tushen samun kuɗin shiga guda ɗaya zai iya sa ku zama masu rauni ga koma bayan tattalin arziki ko wasu haɗari waɗanda za su iya shafar tushen samun kuɗin shigarku. Rarraba hanyoyin samun kuɗin shiga ta hanyoyi da yawa na iya taimaka muku wajen rage fuskantar shiga wannan haɗarin. Na biyar, taƙaita samun ci gaba. Dogaro da tushen samun kuɗin shiga guda ɗaya na iya iyakance dama ga ci gaban mutum, saboda ba za ku samu damar faɗaɗa wasu abubuwa na ci gaba da samun wasu sabbin dabaru ba. Idan kuna da hanyar samun kuɗi guda ɗaya, ku yi ƙoƙarin fara wasu ayyukan da za su kawo muku ƙarin kuɗin shiga. Hakan zai taimaka muku sosai. Misali, bayar da hayar ɗaki ko gida ko wata kadara. Idan kuna da gida ko ɗaki da ba kwa yin amfani da shi, ku bayar da hayarsa ga waɗanda suke da buƙata domin ku samu ƙarin kuɗin shiga. Zuba jari a kasuwannin hannayen jari. Zuba kuɗi a hannun jari a kasuwannin zamani ko wasu hanyoyin saka hannun jari na iya taimaka muku wajen ƙarin samun kuɗin shiga. Amma ku sani cewa saka hannun jari yana ɗauke da haɗari, don haka yana da muhimmanci ku gudanar da bincike sosai kafin ku yi wannan. Samun aiki ko da na wucin gadi ne.
Akwai hanyoyi da yawa da dama da za ku iya samu don samun kuɗi ta hanyar yin aiki na ɗan wani lokaci. Idan ka taso daga wajen sana'arka da ka dogara da ita ko kuma aikinka, kana iya yin wasu harkokin ko wasu ayyukan da za su taimaka maka wajen kawo wasu kuɗin. Misali, kamar yin tuƙi na napep ko kuma yin acaɓa ko kuma yin gadi da sauransu. Koyaushe ku yi amfani da lokacinku wajen yin abin da zai taimaka muku ya inganta rayuwarku. Kada ku dogara da hanya guda ɗaya da za ku ce ita ce za ta kawo muku kuɗin shiga. Domin dogaro da hanyar kuɗin shiga guda ɗaya babban matsala ce, kuma ba za ka gane hakan ba sai lokacin da ka rasa wannan sana'ar ko aikin, ko kuma aka samu wata matsala. Da fatan za a faɗaka daga wannan 'yan shawarwari da na bayar. Allah ya datar da mu, amin.